Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon zamu gano yadda ake sa mace ta yi tunaninka. Wannan yarinyar ta sace maka zuciya. Yanzu kana son ta yi tunaninka amma baka san yadda zaka yi ba. Ba abu bane mai sauki ko da yaushe sanin yadda ake dauke hankalin wacce ake so, musamman fahimtar ta. Ba tare da bata lokaci ba, kalli muhimman nasihohin da zaka yi domin yarinyar ta rinka tunaninka. Amma kafin nan ka tabbatar da kayi subscribe din tashar. Lamba 1, dauke hankalinta. Anan ka fada soyayyarta amma bata sani ba. Kuma kana kaunar ta sani wata rana. Ka sani cewa matakin farko zuwa ga wannan burin shine dauke hankalinta. Wannan shine muhimmin mataki wanda zai bata damar sanin wanzuwarka a duniya don kula da kai, kenan don yin tunaninka. Don dauke hankalin matar da kake mafarkin aura, ka fara daukar lokaci don lura da ita, don gano mafi kyawun yanayin da zai baka damar dauke hankalinta. Ta kusa da ku ce koko abokiyar aikin lamarin yayi daidai, ka santa duk abin da zaka yi shine ka yi amfani da lokacin da kuka samu kanku tare domin neman da gabatar maka da kanta, domin fara magana da ita. Abokiyar aiki ce wadda dole ne ku rinka aiki tare da ita zuwa lokaci akai-akai. Da kyau za ka iya amfani da wannan lokacin don kaddamar da shirye-shiryen tattaunawa a wurin aiki, misali a lokacin hutu ko ma lokacin cin abinci. Da zaran ka samu tattaunawa da ita, abin da ya yi saura shine kawai ka wuce zuwa mataki na gaba. Tuntuɓar juna. Lamba 2, tuntuɓar ta. Tuntuɓar farko yana da muhimmanci a lokacin da ake son ɗauke hankalin masoyiya, kuma zai sa da tuna ka. Ka fara haɗa idanuwa da ita, sai ka yi mata murmushi kafin ka yi magana da ita. Wani murmushin zai sa ta ji tana son fira da kai, kuma zai sa ta yarda da kai don fira da kai. Da zaran ita ma ta yi maka murmushi, kenan yanzu za ku iya fara tattaunawa. Don fara tattaunawa ba a buƙatar gabatar da jawabai masu ban sha'awa ko abubuwan da ba su shafe ku ba. A sauƙaƙe, sannunki, ya kike, ya isa don burge ta da kuma ƙulla alaƙa. Dole ne ka rike cikin kanka cewa samun nasarar ɗauke mata hankali dole ne ka kasance mutum mai yawan mulmushi wanda ake jin daɗin fira da shi. Gaba ɗaya wannan ya isa ya haifar mata da tunaninka, wanda zai sa matar da kake mafarkin aura ta so ta ƙara saninka. Lamba 3, kulawa. Da zaran ka tuntuɓe ta, lokaci yayi da zaka tafi mataki na gaba da kuma fara tsawaitar da soyayyar. Don sa mace ta yi tunaninka, ba abin da ya fi dacewa fiye da damuwa da ita da abin da take so. A gaba ɗaya muna girmama masu ɗaukar lokacin fahimtar mu, don haka ka fara kawo batutuwan tattaunawa masu tsawo da yawa, sannan a hankali ka sanya tattaunawar ta zamo mafi kusanci ta hanyar yin tambayoyi akan abin da take so, abin da ke burge ta da kuma abin da take sha'awa. Zai nuna mata ka damu da ita, kuma zai nuna mata kana son ƙara saninta. Kada ka yi shakka don maye gurbin abubuwan da aka faɗa a baya yayin zance. Misali, idan ta ambata maka fim ko littafin da take so, za ka iya gaya mata cewa ka karanta shi ko ka kalle shi, kuma ka ga wancan ko waccan fitar mai ban sha'awa. Zai sa ta ji daɗin ganin ka bi shawarar ta da kuma son abin da take so. Zancen ko dangantakar zai ƙara ƙarfi. Lamba 4, shakuwa. Waje mai muhimmanci, shakuwa ba tare da kasadar zama babban abokinta ba. Hakika hadarin shine macen da kake mafarkin aura ta rinka ganin ka a matsayin babban abokinta, ba masoyin rayuwarta ba. Duk da cewa kuma in dai kana son ɗauke mata hankali, yana da muhimmanci ku ƙara shakuwa. Kinan yani za ka yi ku ƙara shakuwa ba tare da ka ɗauki kasadar faɗawa yankin abokantaka ba. Kulla alaƙar kuti da kuti da yarinya ba ta yiwuwa a rana guda, yana ɗaukar lokaci. Ka samu nasarar zantawa da ita kuma ka fahimce ta ta hanyar fira da ita, yanzu lokaci ya yi domin tafiya a mataki na gaba da kuma tabbatar da cewa yarinya ta ɗauke ka a matsayin namiji ba aboki ba. Don haka kada ka yi shakkar nuna mata cewa kana ƙaunar kammala rayuwarka tare da ita. Muhimmancin hakan shine ta fahimci cewa alƙawari ne tun daga zuciyarka. Alakar ku za ta karfafa da sauri idan ita ma tana son aurenka da kammala rayuwarta tare da kai. Amma idan ta nuna maka rashin jin daɗi, yana nuna cewa kawai a matsayin babban aboki ta doke ka. Lamba 5, yin amfani da sako mai kyau. Don sanya mace ta yi tunaninka, ba abin da ya fi kyau fiye da amfani da sako mai kyau. Yi amfani da wannan hanyar don tana da kyau wajen haɓaka dangantaka da kulla dangantaka mafi ƙarfi. Hakika a lokacin da dangantakar ku ta kullu, yana da mahimmanci cewa da dinga tunaninka kullum, musamman ta hanyar tuntuɓar ta kai da kai, domin hakan wata hanya ce mafi kyau ba tare da takurawa ba. Sakon rubutu yana da muhimmanci don ta rinka tunaninka, kuma kada ta manta da kai. Kenan kana iya aika mata da sakon rubutu don mata fatan yini mai kyau ko barka da safiya, ko kuma kalolin wannan sakon kamar kalar naga fasto tun inda kika bani labari jiya, ko kin bani sha'awar kek da chocolate, a yanzu na hada su, fara sha kawai zan yi. Wannan nau'in sakon rubutun cikakke ne don kafa rikitarwa. Lamba 6, ka yarda da ita. Abu ɗaya da mata suke gani na musamman shine idan namiji ya ɗauki lokaci wajen yarda da su.
hakika hakan zai bayyana mata cewa ka yaba da hankalinta kuma kana mutunta ta, shi yasa ka gaya mata matsalarka da kuma sirrinka. Hanya ce mai kyau don samu ta yarda da kai, yayin da kuma ita ma za ta iya nuna maka gefen damuwarta. Lamba 7, ka kasance mai gaskiya wajen neman auren mace. Kada ka taɓa zama wani bayan yadda kake a zahiri, domin da zarar ka ƙara kusanci da ita za ta gane cewa ka yaudare ta. Babu abin da ya fi zafi kamar sanin cewa an daɗe ana jagorantar mu da ƙarya. Kada ka fara ƙarya akan aikinka, rayuwarka ko inda kake. A daɗe ko a jima gaskiya za ta fito, kuma kowa zai sani, musamman idan kun yi aure. Da zarar ta gane cewa ka yi mata ƙarya za ta iya cutuwa. Hakika yana da matukar wahala sake amincewa da mutumin da ya riga ya yi mana ƙarya a karon farko. Ba shakka idan karamar ƙarya ce, kamar misali ka ce kana son kare alhali ba haka ba, wannan ba wani abu bane. Amma idan ƙaryar babba ce, kamar yin ƙarya game da rayuwarka ko aikinka, rashin jin daɗi zai taho, haɗarin cewa za ta yanke shawarar yanke duk wata alaƙa da kai. Lamba 8, nisanta. Ba za ku rasa sanin karin maganar nan ba, ka juya mani na vika, na juya maka kafi ni. Wannan dabi'ar tana iya amfani wajen sa mace ta yi tunaninka. Idan ka yi amfani da ita da kyau, tuntuɓar farko da kuka yi ta yi kyau, kun samu damar tattaunawa sau da yawa tare da ita. Amma yanzu ta fara saki, ba zato ba tsammani, ta fara sauyawa, ta daina kiranka kuma tana ɗaukar lokaci mai tsawo don amsa maka da sako. Kana ganin a farko komai ya fi kyau, don haka me ke faruwa? Akwai tambayoyi da yawa ga irin wannan halin. Bata san ainihin abin da take so ba, kuma idan tana ganin ka a matsayin aboki ko masoyi, ba ta jin irin yadda kake ji. Bata san yadda za ta gaya maka ba, bata san yadda kake ji ba, shi yasa za ka guda ka, ta rage baka kulawa. Amsa mai sauki, ka shiga cikin wasarta, sannan ka yi amfani da wannan dabarar ta ka juya mani na vika, na juya maka kabe ni. Ka fara nisanta da ita, ka rage zuwa zance, kuma ka rage tura mata da sako, ta kuma nuna mata cewa baka da lokaci a lokacin da ta so ganin ka. Wannan hanyar za ta baka damar gwada ta. Idan bata damu da kai ba, za ta yi amfani da wannan nisan don rabuwa da kai. Akasin haka kuma za ta yi sha'awar fahimtar abin da ke faruwa. Halin ɗan adam kenan, son abin da ke da wuyar samu, rashin damuwa da abin da muke da. Shi yasa zinariya ke da daraja. Za ta ƙara mayar da martani da son fahimtar ka, don haka ka ci wasan za ta yi tunaninka. Tabbas za ta so ka ƙara bata hankalinka, don haka ba za ta ƙara wasa da hankalinka ba, kuma za ta yi murna duk lokacin da ka zo ganinta. Yanzu kana da dukkan makullan da za su sa mace ta rinka tunaninka. Idan kun so wannan bidiyon, na gode, ku yi like, musamman kar ku manta ku yi subscribe din tashar. Sai mun haɗu zuwa bidiyon mu ta gaba.